murna muke shugaba da zuwan ma'aikinmu da gaba. Ko mun ji mun amince muna ƙaunar su zahiri ba gini. Da sunan Rabbana zan fara wanda kasida. Ta'ala Rabbana ka dafa mini karna jigalla. Ayaban sama aiki ka karan nufi mai tsada. Ayabansa shugaba in yi fice ko da a duniya za a ce. Ayabansa mun zafafa ko sani har yanzu mani ban fara ba. Waiwa Allah yake makirari sai ku faɗa min, da kansa yana faɗa ƙur'ani ya shaida min. Ladabi ga ma'aiki wajibi ne ƙara tunamin, girmansa ya fi ƙarfin faɗa. Allah na ji da kansa ya faɗa. Rasulillahi ne abin Zainaba. Arzikin daga duniya da lahira manzon mu ma'aiki. Na faɗa kuma na faɗa ka gane ko za ka yi sake. Kyautar da ba dan ma'aiki ka bani ka ba 'yan saki. Sako akan kuma su tantama, Allah shi ne yake bada. Ma'aiki ke raba mana in ya ba ka san babu mai kwacewa. Assalamu alaika ya annabinmu Habibullah. Gaishe ka nake kai ya ma'aiki Nurillah. Mai san ka a ko'ina ba shi ba samun wahala. Darajarsa kowa yake bida, har yau da gobe jiya na faɗa. Ya Allah ina bani kaban domin Habibu babban uba. Ya Allah domin Muhammadu, ya Allah domin sa Ahmadu, ya Allah domin sa Hamidu, ya Allah domin sa Mahmudu, ya Allah domin sa Ahidu, ya Allah domin sa Wahidu, ya Allah domin sa Mahi, ya Allah domin sa Hashiru, ya Allah domin sa Ahiru, Yasin Tahir
kaunar manzon mu dai yabo. Mix.